babene ma aka kalla aka gani yayi ko kalla ko gani yayi chip store alhaji chip store rabin nyamiya duba iya warka ka kare magani lalle chip store inda ake biyan bukatun masaya ke sannan nan ga wasu ne wa asasaya kamfanin chip store akwai so kaya anabiya kalla aka gane can da ka san har hada komai malan dan gyara na kalla komai ina ga komai daga kaya ne da ke da inganta jiki dai lallai ne in gabatar da an kaman ya azaka daidai daga kaya san fari kala sun ke dubu dai yaya sunan kamfanin ga yawan na je daidai shi store yake a kaya na tsallake a gurin sanan yake menewa ya inganta ya zoga kayan tsafta na ce ko ko na sha ko ko na gyaran tsarin fata malam sai ka zo ka kalla komai ka gani domin kaya ne dake da kyawun asali a gyara na iyali tattale na iyali da lafiya ta iyali mu bar ba su kayan da ba na shistor ba adam in shistor su suke da kayan gina kanmu kayan shistor zai kara lafiya a jikin mu kun ka ce kayan daidai ba anan ne aka cin ba jo ba sai gunde boshi kuma wannan gungon na ta tasan da zaman shi ma'aikatar nan dai ta lafiya ta yaba na shi sun ka ce kaya na shistor babu kamar shi amma duba mu dauka amma zo nan mu saya akwai tsari kamfanin ga ya tarka ta kome shistor kuce lalle shistor ake kafa na gane da ke da lalle shistor ake inganta na kin iyalan mu lalle shistor ake ya zo nan da ke gane lalle shistor ake kaya ne na tsallake lalle shistor ake wai shin ma ina yake tabbi ka zuba daidai shi ne shistor na falato tsaya aka ji daidai bisa hanyar forest de las kabita a daidai wajen fara masu da labelin suka a daidai shistor na fas a fas da snd ikaju kuma ta ba masa sun biya shistor mun yaba kun biya ga alewa da bayasa ba mu so mun rike nan cibiyar nan da ta so mu to mu ce shistor aiki na cikin gida ne har hada kan gida cibiyar shistar tana buƙatar talabin gida domin kuma tan ƙasa an ka kawo cikin ƙasa cibiyar shistar ta kore mana dukkan bakin ciki lalle mun yi godiya ce ta kawo da hasbiya cibiyar nan shistar ne ke kirki sai ka zo ka gani tirka shi wani kaya sai amali ga shahararriyar cibiyar nan ta Chic Store masu sai da kaya na alfarma wannan cibiya mai suna Chic Store wannan cibiya ta Chic Store akwai kaya kala-kala iri-iri masu gina jikinmu da jikin iyalanmu masu ƙara mana jin daɗi da lafiyar jiki Chic Store ba a nan kaɗai suka tsaya ba akwai kayan kwalliyar mata samin gida da katsali da kayan gyaran fata wannan cibiya ta Chic Store ta yi tattaki ne har izuwa ƙasashen waje domin a faranta mu al'umarmu na ƙasar Nijar da rayuwa wannan cibiya gwamnatin ƙasa da ma'aikatun kiwon lafiya na ƙasar Nijar sun tantance kaya na Chic Store mai ƙara lafiya ne a jikin ɗan adam irin wannan kaya su ne ya kamata mu ringa ba mu iyalanmu da 'ya'yanmu don kare lafiyarsu daga kamuwa da cutar da ba a san kanta ba shi yasa gwamnatin ƙasa da ma'aikatun kiwon lafiya suka ba su lambar girma Chic Store kaya ne na inganta rayuwa kuma kaya ne na more ma rayuwa Chic Store suna a nan plateau bisa hanyar Maurice Delas wajen farmasi de la Venir Chic Store tana nan a pass da SNB Chic Store za su share mana hawayenmu a dare da rana sayan da gari more ma rayuwa